da ni na shigo garin ga bare lalabi bawon Allah ga inji yana ina Assalamu alaikum Mala ga ni na shigo cikin garin to wallahi ko ni ban san ko ta shiya ta ba ga ni dai na shigo to bari in kara gaba in bincike mutane don nan inda nake babu kowa gani nan zan bincike mutane to nagode sai na tawo Malam do Allah tambaya nake akwai wanda zai zo ya dauke ni do Allah wace unguwa ce ne wannan shiyan eh malam bidiwani Allah mutum ya shigo gari kai sallama da mutane daga tambaya sai a ce min bidiwani to Allah ya kyauta Assalamu alaikum Alaikum salam Malam do Allah tambaya nake to Allah sana sani don wani zai zo ya dauke ni do Allah mai sunan unguwarka wannan shiya Allah sarki bido wani oh jama'a she mutanen garin ga gasu dai musulmai in kai sallama an sama amma duk wanda kai tambaya sai ya ce maka bido wani jama'a wannan irin mutane na muke cikin su To Allah ya kyauta. Allah bawo Allah ga shirye da ruwan masu hawa. Kuma dai gashi kamilan mutum. Amma yana ta surutu shi dai. To ko lahiya ku? To Allah ya sauka. Ga jama'a ciye ga babu mutane. Bale in bintiki wani in sake samu. Ubangiji Allah ya koro min kamilan mutum. Salam, Malam. Sannan su kuma sun ki tsayi su ma bayani. Allah shi ya sarki. Ba wai sore na ma da wayuna ba. Iko Allah. To mallar nagode. Sunan unguwar ki nan bidiwani. Mallar nagode. Yanzu ka kira shi mai shi ka wada maka ce kana bidiwani. To mallar nagode Allah ya saka da alheri. Allah. Ni tun da zudu wanda na gamu da shi sai ya ce min bidiwani. Ni ko na fahimci mutanen kawo magana ta su ta wala. Sunan garin namu kenan na kam cikin garin namu na kam sunan unguwar kenan. To mallar. In ba nan da yanzu ma ka hadu nan duk wanda ka hadu da shi kai mai wannan tambaya bidiwani zai ce ma dan sunan unguwar kenan garin namu na kam ba. Iko Allah kenan. Ni na ce ina ganin kana ta surutu ka na ce to wanga mutune ga dai kamilallan mutune kuma na ga yana ta suruci har na ji mallan dole abin ba ga na tsara cin ne sai na ga ta na ga kana kallo na yawa to ka kira shi ka ce mai kana bidiwani to mallan nagode Allah ya saka da alheri